da ko su marasa kunya sai su dinga ganin kamar tunda ai dan izala ne ya kamata yan izala su taimaka a fito da shi. Wallahi in ba shi da gaskiya ba za mu taimake shi ba. Ko ɗana ne da na haifa a ciki ya taɓa annabi, wallahi in za a taka shi ba zan taimaka masa. Kusan da wannan. Don wani naji yana cewa ai ga malam Daurawa gatansa ne waye kai malam Daurawa ba naka bane in baka kan gaskiya wallahi. Amma san da wannan abun kuma mun tabbatar malaman nan da na ɗariƙar da na izalan da na waye mun tabbatar malaman da aka ɗauka ɗin nan malamai ne na Allah. Ko muna ga ba za su san zuciya ba. In ma wani zai san zuciya ragowar za su ce ba su yadda ba. Don kowa ya kawo shi ya jinjina nasa da kansa ya kawo. Ma ba zan gaya muku sunayen waɗannan mutum 11 domin kwamiti ne na cikin gida. Amma dai ina tabbatar muku an sa mutanen da mu kanmu da muke tare da su mun gamsu mutane ne masu kwatanta gaskiya da adalci. Sai da aka jinjina kowa. To waɗannan za su yi zama su saurari tunda sun zo da abinsu a flash. Sun kawo abin a flash. To za a bi ɗaya bayan ɗaya. In aka ga yayi ƙanƙanta da yawa za a ce to a nemo asalin, don za a iya yin editing, za a ce a nemo asalin full ɗin maganar a ji ta daga farko har ƙarshe. In an ga cewa bai laifi ba, tunda yanzu tuhuma ne, bai laifin komai ba, to za a sanar da hukuma shura ta tabbatar mutumin nan bai laifi ba, da haka a sallame shi. Idan ya yi laifi, aka tabbatar laifi ne, za a tabbatar masa ya yi laifi, kuma za a tura shi inda za a ci gaba da shari'a domin a tabbatar da laifin ko a kore shi. Sannan na uku, in an ga wani abu ne da ana faɗarsa na gaskiya ne, ana faɗarsa da ladabi, sai ya nuna rashin ladabi wajen faɗar, to kuma za a bashi nasiha da shawara wanda dama muna yi. Kafin a yi wannan abin da sati 2 sai da na kirawo shi ne masa nasiha ga Aisar, shi na sa ya nemo min shi. Na ce zo ina kiranka, ya zo kuma sa ladabi tunda ɗalibi na ne. Ya kira shi na ce ku dinga kyautata harshe a cikin lafazi magana. Ko gaskiya za ka faɗa akwai lokacin da za ka faɗi gaskiyar da ba lafazin da ka yi amfani da shi ba haka yake.